MDD ta nuna damuwa kan shirin Isra'ila na fitar da Falasɗinawa daga Gaza. Shugaban hukumar agaji ta MDD, Martin Griffiths, ya nuna damuwa kan sanarwar baya-bayan nan da ministocin Isra'ila suka fitar ta shirin fitar da Falasɗinawa daga Gaza. Ya shaidawa kwamitin tsaro na MDD cewa wannan ba abin da za a zira ido ba ne. Dole a ɗauki matakin gaggawa na dakatar da hakan. Isra'ila dai ta musanta shirin tilastawa Falasɗinawa ficewa daga yankinsu. Jakadanta MDD ya ce, kwamitin na ɓata wa ƙasarsa suna da a idon duniya, kuma har yanzu ba su yi Allah wadai da harin da Hamas ta ƙaddamar kansa a ranar 7 ga watan Oktoba ba. Mr. Griffith ya ƙara da cewa hukumar da Falasɗinawa ke ciki a arewacin Gaza ta munana. Mutanen da yunwa ta galabaitar na tsaye da motoci a hanya don samun abin da za su ci. Yanzu kuma za mu ji cewa yau za a fara gasar AFCON na shekarar 2024. Nan da awanni kaɗan ne za a buɗe wasannin gasar cin kofin nahiyar Afirka ta shekarar 2024 wadda za ta gudana a Cote d'Ivoire. Wannan ne karo na 34 da za a yi gasar a tarihi. Mai masaukin baki Ivory Coast ita ce za ta buɗe wasan da Guinea Bissau da misalin karfe 3 na dare a filin wasa na Olympic Alhassan Stadium. Kasashe 24 ne za su yi fafatawar kafin daga bisani a samu wadda za ta zama gwarzuwa ta kuma lashe dala miliyan 7 ta Amurka. Masar ce ta fi lashe gasar a tarihi inda ta ɗauki kofin sau 7. Kasar Kamaru ta lashe sau 5, sannan Ghana ta lashe gasar sau 4, Najeriya kuma sau 3. Mai masaukin baki Ivory Coast da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo sun lashe gasar sau 2. Wace ƙasa ce za ta lashe gasar? Tambayar da sai a ƙarshen gasar za mu samu amsar ta. Ƙawancen sojin Amurka da Birtaniya sun kai wa Houthi sabbin hare-hare. Sojin Amurka sun ce sun kai sabbin hare-haren ne kan 'yan ta'addan Houthi a Yemen, kwana guda bayan ƙawancen Amurka da Birtaniya sun kai gwammai hare-hare ta saman birnin Sana da Hodeida. Sun ce sun kai harin inda Houthi ke iko da shi da kai wa jiragen ruwan kasashe har-hare a tekun Maliya. 'Yan tawayen Houthi da Iran ke marawa baya sun ce matakin martani ne kan yakin Isra'ila ke yi da Hamas a Gaza. Za mu maida zazzafan martani. An kai hari har cikin Sana da ke ƙarƙashin ikonmu. Rundunar sojin Amurka ta wallafa a shafinta na Twitter cewa sun yi amfani da makami mai linzami samfurin Rundunar sojin Amurka ta wallafa a shafinta na Twitter cewa sun yi amfani da makami mai linzami samfurin Tomahawk da suka harba daga jirgin sojin ruwan ƙasar. Barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Mai da'awa ke fatan kasancewa da ku a wannan lokaci domin kawo muku labarai da rahotanni daga sassan duniya. Kada ku manta yau za a fara gasar kofin nahiyar Amurka ta shekarar 2024 a Cote d'Ivoire. Sai ku kasance da mu domin jin yadda shirye-shiryen za su kasance. Mai sauraro kai tsaye kana tare da tashar mu mai tarin albarka jaridar Hausa. Ku kasance tare da mu domin samun ingantattun labarai da dumi su. Kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.